Kai, Alhaji Senior, wai ina ka shiga ne? Tun da zuwa I was looking for you. Kai da nike nema tun ɗazu ina ka shiga ne? Mommy ta aike ni na siyo mata ever water. Na san ka da fola wa 'yan mata ko dai kaga wata. For sure my friend, na san kana da fahimta. Tunda naga ka neme ni urgent ni na san akwai ta. I saw the beautiful girl kai maza ka so ka santa. Sure. Her body so neat, na san tana ji da kanta. I usually Ali ka rubi kafanta babu kanta. Kai, baba ai sai dai na dubi duk jikinta. Gaba ɗaya jikinta amma sai da ka kware ta. Ana magana serious ji abin da ka furta. Sorry manta da wannan to da yamin kamanninta. The girl is beautiful yadda na ce maka a baya. Ku da kare I swear to God ta iya kwalliya sannan ga ta fara salonta kama da gimbiya. Kamar ni yariyar na kamar wacce na sani a baya. Baby nan ta wuce aji ka kai malam da na karya. Magananta da yanga gashin ta har gadon baya. Yes that's true, yarinyar tana da kunya. Haka ne ta iya dressing salo kamar hawainiya. Tana da wata jan waya, wata iPhone mai lafiya. haci kamar baturiya. Tabbas na maganta jiya. Yes that's true, na yadda ka santa a baya. Boy please tell me mato ta ya haka ta kasance. To bara na fara zancen, ita ta bani dama har gidansu na je zance. Ashe wana ni take so take ta bar ni kwance. Kanta har na yi rance, sai da ta gama ta ce ni ta ce da ni na kauce. Baba ashe sanda ta ga icen ka babu kauce. Bara na dan takaice, ashe macijiya ce. Lil'ali shawaran da zana baka gunta kauce. Jiji da kanta kalamai na za su sa ta bace. Lil'ali yadda kake tunani baby nan ta zace. Kai ma ka sani da na ce amma sai da na kauce. Come on keep my shot idan kida ta canza ai dole rawa ya canza. Kila ta ki so ka ne saboda baka da benza. Ni dai ka dan raka ni zaka ga komai ya canza. Kai kadai zaka ji amma wannan wanka ka canza. Emana man, hakan ne ai. Gayi zugu mani ai. Happy New Year to you all.